Assalamu alaikum ƴan uwa da abokan arziki. Ina mana barka da sallah, karamar sallah. Da fatan an yi sallah lafiya. Ina miƙa gaisuwan sallah ta wa sarkin Bauchi Alhaji Daktar Ruwanu Sulemanu Adamu da mai girma gwamnan jihar Bauchi Muhammad Abdullahi Abubakar. Sannan kuma ina miƙa jinjina da gaisuwa da addu'an samun sauƙi wa shugaban ƙasarmu Muhammadu Buhari, Allah ya bashi lafiya. Sannan ina gaida dukkanin abokaina na social media kamar Facebook, WhatsApp da dai sauransu, kamar irinsu Instagram da dai sauran chatin da muke. Allah ya maimaita mana. Amin. Daga Yakubu G. Yusuf.